An doya. Ku biya ni kuɗi na ga 'yan sa rigata. Wallahi ba ban ka kuɗin ka dan ba mu da su. Baba Joko ne a janni. Yanzu cikin gari ne da wanda bai ba kuɗi ba kamar magani ne. Ciu, mai shenu a ci kabai ya ba mu kuɗin mu. Ubanka. Ni hanci da ajiya shi kun biya mu. Za mu baka kuɗin ka. Yanzu ba mana albashi ba kuma ban da kuɗi. Kai kawo ta da 5,000. Ya kashe. Dan shege ya zayan kama ka. Wayo Allah barawo ya gunce. Jama'a ku bi min shi. Wayo. Dan shege ya. Taho dan obanka. Na rage da Allah don oban da ma tsaye sai kai hursa. Kun kawo kanku kun haɗu hannunki da nafa. Cikin ku haɗan ɗan mai kuɗi. Ku buga waya ku ce an ki da nafin ɗin ku kunji. Wanda ya san gidansu ba a samun kuɗin na ya haɗa min a halbe shi. Ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika ku san baɗa mana like, ku saburbuɗo mana sharhi sannan ku yaɗa wannan ɗauka.